Ba ka sanin kai rashi sai babu madugu a hannun dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Juma'a 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, Allah ya amshi ran Imam Musa Adam Aliyu Maluri. Allah ka gafarta masa. Makarantar Alayat Basic Education School, makaranta ce da aka gina don yaƙi da jahilci da tabbatar da sahihiyar aqidar musulunci, tarbiyya tsaye da sunnar Annabi tsira sallallahu alaihi wasallam karkashin jagorancin Sheikh Musa Adam Aliyu. Garin Maluri dai shine mahaifar shugaban wannan makaranta, wato Malam Musa Adam Aliyu. A sakamakon haka ne shi da wasu ƴan uwa waɗanda suke ƴan asalin yankin suka ga dacewar samar da wannan makaranta don cigaban al'ummar yankin baki ɗaya. An fara yunkurin gina wannan makaranta ne da sayan fili a shekara ta 2010. An samu nasarar gina ajujuwa guda uku da ofishin malamai. An buɗe wannan makaranta don fara karatu a ranar Litinin 4 ga watan Janairun shekara ta 2016. An buɗe makarantar ne da malamai guda uku ƙarƙashin jagorancin Malam Hassan B. Sambo da kimanin ɗalibai 132. Ziyarar Sheikh Dr. Saleh Ibn Nasir As-Subaihi zuwa makarantar Madrasatul Hayat Lita'allim Al-Asasi, wato Al-Hayat Basic Education School, wacce take da kwakarmar hukumar Buhari babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a ranar Alhamis 23 ga watan Shawwal shekarar 1437 Hijiriya, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 7 shekarar 2016 Miladiya. Sheikh As-Subaihi dai malami ne a Jami'ar Musulunci ta Madina da ke ƙasar Saudi Arabia. Yana karantarwa a tsangayin Shari'a, wanda kuma ɗaya ne daga cikin jerin malaman da suka koyar da shi Malam Musa Aliyu a lokacin da yake digirinsa na farko. A sakamakon haka ne ma ya gayyace shi don ya kawo ziyara wannan makaranta lokacin da yake ziyarar aiki a nan Najeriya. Kaɗan daga cikin manufofin ziyarar sun haɗa da ƙara danƙon zumunci da take tsakanin su a matsayin malami da ɗalibi, nuna masa ƙoƙarin da ake yi ganin haɓɓaka wannan makaranta da neman shawarinsa akan haka, ƙarawa ɗalibai da malaman wannan makaranta ƙwarin gwiwa da kuma ƙwazo a wajen neman ilimi. Ziyarar ta kasance ne tsakanin karfe 12 zuwa karfe 1 na rana. A lokacin ziyarar ya samu ziyartar cibiyar makarantar ta asali da kuma sabon rashi na makarantar wanda yake shima a nan garin Dakwa. Ya samu ganawa da malaman wannan makaranta da shugabanninta da kuma da dama daga cikin ɗalibai. Hakanan kuma ya samu ganawa da wasu daga cikin shugabannin wannan gari. Daga ƙarshe makarantar ta bashi takardar shaida ta girmamawa da kuma godiya bisa wannan ziyara. Shugaban makarantar Sheikh Musa Adam Aliyu ya gabatar da cikakken bayani kama daga buɗe makarantar zuwa halin take yanzu. A lokacin da aka kafa wannan makaranta wanda muka sanya mata suna Madrasatul Hayat Litarbiyya Al-Islamiyya ko Al-Hayat Center for Basic Education, mun kafa ta ne da manufar mu ga cewa mun karbi umarni na Allah Madaukakin Sarki, mun kwatanta umarni da ya mana na mu sauke wajibin da ke kan mu na tarbiyyantar da yaranmu. Wannan shine abu na farko. Manufa ta biyu, an kafa don mu ga cewa mun samar da gurabe na karatu da kuma tarbiyyatarwa ga dukkan yara da suke a wannan unguwa da ma wannan gari baki daya. Wannan ita ce manufa ta kafa wannan makaranta. Saboda haka manufar kafa wannan makaranta manufa ce ta al'umma, ba manufa ce ta atara dukiya ta hanyar makarantar ba. A'a, shi yasa duk abin da za a gudanar ba za a duba ribar da za a samu a duniya ba ne, za a duba me za a samu a wurin Allah a ranar tashin alkiyama. Wannan ita ce manufa da aka kafa wannan makaranta a kanta. Godiya da zan mika ita ce ga ƴan uwana malamai da suke karantar a wannan makaranta. Gaskiya ba dan su ba, da tafiyar ba ta kawo inda take ba. Babba daga cikinsu shi ne malaminmu Malam Awwal. Malam Awwal Aliyu, Allah Madaukakin Sarki ya saka masa alkhairi. Shi ne jagora, shi ne uba, shi ne duk abin da ake bukata a makarantar. Ta kowace fuska ya ba da lokacinsa awa 24 na tsawon shekara 8 baki ɗaya yana aiki a wannan makaranta. Kowane lokaci zai zo makaranta tun da safe, ba zai bar makaranta ba sai karfe 10 na dare. Ya karantar da mata da safe, yara su dawo ya karantar da su da yamma, da dare manyan mutane su zo ya karantar da su karfe 10 kafin ya koma gidansa. Kullun aikin da yake yi kenan, kuma ba a cikin da ko yake ba, a tudun nasara yake. Ya gangaro ya sake kuma haurawa. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya saka masa alkhairi. Ba mu da wani abu da za mu iya bashi. Ba mu da abin da za mu iya ba mala Awwal. Ya taimaka mana, Allah ya saka masa alkhairi.
Malam Musa Adam Aliyu ya kammala digirin sa na farko da na biyu a Jami'ar Madina kuma yana kan yin PhD a Jami'ar Ahmadu Bello University dake Zaria kuma shine Chief Imam na Bin Baz Masjid Abuja ya kare dukkan rayuwarsa a wajen neman ilimin addinin musulunci domin yana da buri akan mu mu ma muna da buri akan sa Allah shine masanin dalilin amsar rayuwarsa Allah ka gafarta masa ka ba mu haƙurin rashin sa